labaran barka da asuba. To labaran za a ji cewar wani ma'aikacin kamfanin Kedko ya yi bayanin yadda ya halaka abokin aikinsa saboda uku da yake bin sa. Magoya bayan sa ne a majalisar dokokin Rivers sun zargi jihar da shirin rusa rukunin gidajen 'yan majalisar jihar. Majalisar dattawa ta amince da hukuncin kisa ga masu safara miyagun kwayoyi. Sannan a ƙetare firaministan Isra'ila Netanyahu ya ce Isra'ila za ta yi tsayawa da kafafunta ko da Amurka ta nuna tura mata makaman yaƙi. Mai sauraro assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya wannan rana ta Juma'a Hajji babbar rana 10 ga watan Mayu na shekara 2004 miladiya. Kanin labaran aka saurara yanzu ko ga cikakkun su bai da bi suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Wani ma'aikacin kamfanin Kedko mai suna Sadiq Zubairu ya yi bayanin yadda halaka abokinsa na kotal a wajen aiki mai suna Bello Bukar Adamu wanda suke aiki a wuri daya saboda yana bi bashin naira miliyan 3 amma kuma ba zai iya biyan sa bashin ba. Sadiq ya tabbatar da cewar shi ne ya kashe abokin nasa bayan ya yaudare sa wajen karɓar kuɗin har naira miliyan 3 da zumar cewa zai samu masa aiki, sai dai bai gane cewar ba zai iya maida masa kuɗin ba. Akan yi sa ya hayar wasu 'yan ina da kisa guda biyu inda suka baki tare da halaka shan lahira. Ya ce ya yaudari marigayi Bello zuwa gidansa suka ɗaure shi tare da igiya kenan, sannan suka rika dukansa da muciya, sannan kuma suka rika ɗora masa dutsen guga a kansa da sauran sassan jikinsa har sai da ya daina yin motsi. Daga nan ya saka gawar cikin bayan motar marigayin tare da kai ta titin bayan gari a kusa da garin da ya ci, inda ya jefar da ita gefen titi tare da arcewa da motar ƙirar Toyota Corolla da kuma wayar salo. Yanzu haka dai wannan wanda ake zargi yana hannun jami'an 'yan sanda. To kwanaki 5 da karewa abin makonni 2 da gwamnatin Kano ta bawa dan kwangil da ke aikin sabunta asibitin karbar haihuwa na da malli da ke nan cikin birnin Kano, amma har yanzu wannan lokaci bai kammala aikin ba. Idan ba manta ba, Arewa rediyo ta labarata muku yadda asalin aikin da ya kamata a yi cikin makonni 3 ya zarce zuwa sama da watanni 7, lamarin da ya tilasta masu masu dauke da juna biyu kenan na haihuwa a kofar shiga asibitin. Rahoton da ya sa kwamishinan ayyuka na jihar Kano injiniya Marwan Ahmad ya baiwa dan kwangilar wa'adin mako 2 domin kammala wannan aiki. To sai da ziyarar da wakilin Munura Haruna Mudeka asibiti ranar Laraba da jiya Alhamis ya ga cewa har yanzu ana gwanar da aikin, yayin da yanzu haka wasu bangarori kenan na aikin suka kai kaso 80 cikin 100 da kammalawa. Shugaban kungiyar mahabota asibitin Noba Mali Aliyu Suleiman ya yaba wa gwamnatin Kano saboda dauke ta kawo ma asibitin tare da fatan za a kammala gyaran sa nan ba da jimawa ba. Muna kara godewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a bisa namijin kokarin da ya yi, amma ga shi yau an shiga sati na 3 amma har yanzu aikin nan a hankali ake yin sa. Ba mu san matsalar a wajen watarke ba, a wajen kwamishina ne ko kuma a wajen dan kwangila ne, ba mu sani ba. To muna ƙara roƙo ga mai girma gwamna da ya musu magana. To a wani bangaren kuma kungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen jami'ar Yusuf Maitama da ke nan Kano ta yi bayanan shiga yajin aiki saboda rashin biya mata bukatun ta gabatarwa gwamnatin jihar Kano. Wata sanarwa ne dauke da sa hannun shugaban kungiyar Mansur Yusuf. Kungiyar ta bayyana rashin jin daɗin ta kai da aka daɗe ana yin watsi da bukatun duk da tabbacin da aka cimmawa a bayan warware mata matsalolin. Bukatun da sun hada da gaggauta biyan wasu kuɗaɗen allowance na Arias wanda yawan sai kai naira miliyan 111. Bugu da ƙari ƙungiyar ta yi kira da wata da sabon tsarin albashi da aka amince da shi na Conwas 2 wanda ya fara aiki daga ranar 1 ga watan Janairun 2023 kamar da jami'an tarayya suka aiwatar, amma har yanzu gwamnatin jihar Kano bata fara aiwatar da tsarin ba. To nan ma dai a daren jiya ne kungiyar kwadago suka sake jan kunnen hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa NEC da ta gaggauta sayar da janye ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi a halin yanzu ko kuma su rufe daukacin ofisoshin hukumar da ke sassan Najeriya. Ƙungiyoyin kwadagon sun buƙaci hukumar ta gaggauta aiwatar da matakin kafin lokaci ya ƙure mata. bayan hakan dai na ƙoshi ne cikin wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa na Joe Ajero a takwaransa na ƙungiyar TUC Festus Osifo sun ce rashin bin gargaɗin zai sa 'ya'yan ƙungiyar su rufe ofisoshin na kenan da kamfanin raba hasken lantarki a faɗin Najeriya ko da suka rufe su ba za su buɗe ba har sai an biya masu buƙatunsu.
To a fagen siyasa kuwa mai shari'a Abdullahi Muhammad ne na bar kotun tare da ke nan Kano ya sanya ranar 28 ga watan Mayu da muke ciki a matsayar da za a ci gaba da sauran karar da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Gandu ya shigar gaban kotun. Gandu da yana neman dakatar da yunkurin dakatar da shi daga cikin jam'iyyar da wasu mutane da suka yi kirarin cewar su ne shugabannin mazaɓarsa. Takaddamar dakatarwar Gandu ta fara da matakin dakatarwar da shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓarsa rashin halar da Gwanjo suka yi a ranar 15 ga watan Afrilun bana, sai da kuma wani bangare ya sake bayyana ranar 20 ga watan Afrilu ta da ikirarin cewar sun dakatar da Gandu daga cikin jam'iyyar APC. Sai dai dangane dakatarwa ta biyu da wasu mutane suka yi kirarin yi wa Gandujan, sakataren jam'iyyar APC a nan Kano Zakar Sarina ya ce waɗanda suka yi abin 'yan sojan gona ne. To nan ma dai gabanin zaben gwamnan jihar Ondo da za a ranar 16 ga watan Nuwamba, yanzu haka matan jihar na kiran jam'iyyar siyasa da su zaɓi mata a matsayin mataimakan gwamna jihar. Matan da suka kasance ƙarƙashin ƙungiyar mata ta jihar Ondo wadda ta ƙunshi wakilan ƙungiyoyin mata daban-daban na jihar sun koka da ake yin watsi da mata a fagen siyasar jihar Ondo. Kiran nasu na ƙunshi ne cikin wata sanarwa da aka fitar a ƙarshen taron ƙaddamar da ƙungiyar da aka ranar Alhamis. Kazalika sun buƙaci a ƙara yawan kasafin da ake warewa ma'aikatar mata ta jihar Ondo. Tsagin shugabancin Martin Amawu a majalisar dokokin jihar Rivers ya zargin cewa gwamnan jihar Sim Kubara na shin rusa rukunin gidajen su da yake magana da manema labarai a Fatakwal babban jihar kenan. Ya Amawu ya ce rukunin gidajen nasu ba sa bukatar wani gyara ko maso kwaskwarima. Tun a ranar Alhamis ne Kubara ya zarci zauren majalisa ko kuma rukunin gidajen kenan yayin da yake duba ayyukan da gwamnati suke gudanarwa. Gwamnan Rivers ya ce ya je rukunin gidajen 'yan majalisar ne domin gane wa idansa ko akwai wani gyara da suke bukata kasancewar majalisar ta yi sabon shugaba. To sai dai Martin Amawu ya ce 'yan majalisar babu wani abu da suke bukata daga wajen gwamnan kasancewar matsugunin nasu lafiyarsa kalau. Shugaban kasa Bola Tinubu ya naɗa Chikonne Kawoke a matsayin sabon shugaban hukumar raya kogunan Ogun da Oshun. Sarwanar ɗin nasa na ƙunshi ne cikin wata sanarwa da ya ba shi shawara kan harkokin da labarai a juri Ingila mai fitar. Wakili na ɗaya daga cikin masu biyayya ga ministan Abuja Yansa Muki. Sarwar ta ce gogaggen injiniya ne kuma ɗan siyasa. Ya taɓa rike mukamin shugaban karamar hukumar Enuha ta jihar Rivers da kuma shugaban ma'aikata a gidan gwamnati da ke Fatakwal na tsawon shekaru. Majalisar dattawa ta amince da hukuncin kisa ga masu farar miyagun kwayoyi a kasar nan yayin da gyaran dokar hukumar hana sha da fitocin miyagun kwayoyi kenan NDLEA ta shekarar 2024 da tsallake karatu na uku gaban zauren majalisar. An amince da daukar matakin ne bayan zaman sirri da majalisar ta yi domin yin nazari kan rahoton da shugaban kwamitin shari'a da kare haƙoƙin ɗan adam na jami'ar majalisar sanata Tahir Mangune gabatar. Sai tun da farko wasu daga cikin 'yan majalisar sun goyi bayan hukuncin ɗaurin rai da rai ga waɗanda aka samu da safar da miyagun ƙwayoyi yayin da wasu kuma suka nuna hannun cewarsu da hukuncin kisa. Sai dai yayin da aka nemi jin ra'ayin kafatanin 'yan majalisar dattawan su mafi rinjayen su suka goyi bayan hukuncin kisa kan masu farar da miyagun ƙwayoyi wanda kuma mataimakin shugaban majalisar dattawan ya rattaba mata hannu. Agogo na cewa karfe 6:08 a Gaya da kuma Warawa a nan Kano, 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana. To za a iya kallon labaran nan kai tsaye a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Radio 93.1. To a ƙetare Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa za ta iya tsayawa da ƙafarta ko da kuwa Amurka ta daina tura mata makaman yaƙi. Idan ba manta ba a jiya Amurka ta gargaɗe Isra'ila kan kai wani gagarumin farmaki kenan a yankin Rafa inda ta ce idan ta aiwatar da haka za a daina tura mata makaman yaƙi. To sai dai an gana su da manema labarai Firaministan na Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ko a jikinsu domin ko ƙasar ta riga ta shirya tsar domin ganin ta tsaya da kafafunta yaƙin da take yi kan zirin Gaza.
a bangaren kasuwanci shirin bunƙasa noma da kiwo na jihar Kano KSADF ya ce fasahar alkinta albasa ta AOST da ya yi amfani da ita a garin gun dutse na karamar hukumar kura na taimakawa wajen rage asarar amfanin gona da manoma ke fuskanta. Jami'in kula da shirin sassakawa Afirka Abdulrashid Hamisu kofar mata ne ya bayyana haka yayin wata ziyara da suka kai zuwa wajen tare da masu ba da gudunmawa wajen gabatar da shirin, inda ya ce sama da buhunan albasa 200 ne za a iya alkinta su karkashin fasahar mai amfani da hasken rana. Wani wanda ya ci gajiyar tsarin mai suna Bala Alo Gainawa ya ce kafin samu wannan gudunmawa suna noma buhunan albasa yana noma buhunan albasa kenan sama da 100, amma kuma yana yin asarar kaso 60 cikin 100 na albasar. Sai da ya ce a halin yanzu manoma albasa 500 a garin na amfana da wannan wuri da aka samar, inda suke tura albasar da suka ajiye zuwa Lagos da Fatakwal da Owerri sai Enugu da kuma makotan kasashe irin su Niger a lokacin da suke da karancin ta. To dan wasan Sofa Idris Ademola Lukman ne zira kwallo ta da taimakawa wajen ƙara cin wata kwallon yayin da Atalanta ta nuna Salon Fiakos da ci 3-0 inda suka kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa da Ranja. Atalanta ta tashi da jimillar kwallaye 4-1 bayan da aka tashi wasan farko da ci 1-1 a Faransa. A wani bangaren kuma Bayer Leverkusen ita ma ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa bayan da suka tashi 2-2 da AS Roma a daren jiya. To a rana irin ta 10 ga watan Mayu 2015 ga watan jihar Borno ta kwaso kashin farko 'yan asalin jihar su 1,200 da ke gudun hijira a jamhuriyar Nijar. Mutane daga cikin 'yan Najeriya sama da 6,000 da aka dawo da su gida daga Nijar bayan hare-haren da 'yan kungiyar Boko Haram suka kai. Kazalika irin wannan rana ta 10 ga watan Mayu 1994 aka gwada bikin rantsar da shugaban kasar Afirka ta Kudu bakar fata na farko Nelson Mandela, wanda ya samu halartar 'yan siyasa da manyan baki daga kasashe fiye da 140. masu sauraro ga baki ɗaya labaran kenan su kafin na sallama ga bitar kanun su. Wani ma'aikacin kamfanin kirko ya bayani yadda ya halaka abokin aikin saboda bashin naira miliyan 3 da yake bisa. Magoya bayan sanuka majalisar Rivers kenan sun zargi gwamnan jihar da shirin rusa rukunin gidajen 'yan majalisar jihar. Majalisar dattawa ta amince da hukuncin kisa ga masu farar miyagun kwayoyi. Netanyahu ya ce Isra'ila za ta tsaya da kafafunta ko